Shi kuma ango, kana so kai family planning, kana so ka huta, baka so da kayi aure ka haihu, kana da tabbacin kana da lafiya? Kana da tabbacin lafiyanka lau? Tazaran haihuwa wato family planning, wani irin family planning ya kamata sabbin ma'aurata da basu taɓa haihuwa ba su yi? An yi aurenki da kwanaki ko kuma ana shirin aurenki sai kina tunanin kina so ki family planning, so wani irin family planning ya kamata su yi? Family planning wani hanya ne da ake bi saboda a ja tazara, saboda a yi tazaran haihuwa, saboda wasu dalilai, kowa da irin dalilan shi. Sabbin ma'aurata wasu suna cewa saboda suna so su ɗan huta, wasu ana so a huta gajiyan aure, wasu kuma dai ana so dai a ba jikin lokaci zuwa nan da wata 3 ko wata 4. Bari in faɗa muku abin da ba a faɗa muku game da family planning. Idan kina so ki family planning kuma ke sabuwar amarya ce ko kuma ango yanzu kake shirin shiga ko kuma ka shiga, bari in faɗa maka wannan. Family planning, hanyoyin family planning suna da yawa. Allura ne, tablet ne, implant ne, IUCD ne da sauransu suna nan da yawa, akwai skin patch ne da sauransu. Duka wa'innan hanyoyi ne na yin family planning. So idan mutum yana so yayi family planning ya kamata na farko ya kalla shekarun shi. Ke mace shekaran ki nawa? Idan kina shekara 35 ƙasa da 35, a iya cewa idan kika yi family planning a iya cewa ba zai baki matsala ba. Saboda kina cikin a shekarun da za ki iya samun ciki a kowane irin lokaci. Shekara 35 zuwa ƙasa. Idan kina shekara 35 ne zuwa sama, idan kika yi family planning zai iya kawo miki matsala. Don haka kafin ki family planning sai ki tsaya ki duba shekara na nawa, na farko kenan. Abu na biyu, kafin ki aure kina da hormonal imbalance? Ba lallai ki san kina da hormonal imbalance kafin aure ba, kuma ba lallai ki sani ba kina da shi ko baki da shi. Abin da zai sa ki gane kina da hormonal imbalance ko baki da hormonal imbalance kafin ki aure shine sai ki kalli period ɗinki. Duk lokacin da kika fara period ɗinki, ya kika fara period ɗinki? Kin fara period da tsananin ciwon ciki kuma duk wata sai kin yi ciwon ciki? Na farko. Na biyu, duk lokacin da zaki period ɗin nan yana rage kwanaki ko yana ƙara kwanaki? Wato da kika fara period kin fara kwana 5, kawai sai ya zo watanni ya wuce sai ya fara komawa kwana 3, ko kuma sai ya fara zarcewa kwana 8. Wa'innan alamomin suna iya zama alamomin hormonal imbalance. Ko kuma kawai kika lura kina da yawan kasala, ke kawai da an ganki an ga kasala, in ma aiki za a sa a gidanku sai a ce ke kar ki sa wancan saboda ta cika ƙiuya. Ke kuma wannan ƙiuyan ba wai sa ma ranki ba, abin ne ya miki yawa, kasalan ne ya miki yawa. Na biyu kenan. Abu na uku, sai ki kalla shin kina da wasu alamomi a jikinki? Akwai gashi a gemu, akwai ƙuraje a fuska, akwai gashi a ƙasan ciki da sauran wa'innan abubuwan. So wa'innan abubuwan su ne ake kallo idan mace za ta yi family planning. Sannan sai ki kalla akwai wasu, ban ce duka ba, kafin su yi aure suna yin family planning, ko kuma kafin su yi aure ƙila an zubar da ciki ko an yi amfani da maganin zubar da ciki da sauransu. Wannan ma abin dubawa ne. Sannan akwai wasu za ka ga rayuwarsu su ba abin da suka sa a gaba, ba abin da suke yawan ci, shine kayan zaƙi. Cin kayan zaƙi mun sani al'adan ɗan adam ne, kowa yana iya cin kayan zaƙi, amma akwai wa'inda cin kayan zaƙin su ya wuce misali. Ba ta da abincin ci sai kayan zaƙi, ice cream, shawarma, burger, pizza da sauransu. Kayan fulawa, fanke, milo, madara da sauransu su ne abincinta. So wa'innan abubuwan idan aka lura aka tattara su, wa'innan alamomin suna iya zama alamomin hormonal imbalance, wanda idan kika yi family planning kafin ki aure ko kuma bayan an yi aure baki haihu ba, zai iya kawo miki matsala. Shi kuma ango, kana so kai family planning, kana so ka huta, baka so da kayi aure ka haihu, kana da tabbacin kana da lafiya? Kana da tabbacin lafiyanka lau? So before that, kafin ka je kai family planning, a je a duba in ana da wani matsalan sanyi, a je a magance shi. Kuma ba wai matsalan sanyi na gargajiya ba, I mean real infection, ba wai wanda ake faɗi a gari a ce kawai da ɗan kaji ka ɗan ji wani irritation a ce maka ƙaiƙayi ba, a'a. Da gaske an je asibiti likita ya maka test ya tabbatar baka da wani infection da zai hana ka haihuwa. Na farko kenan. Na biyu, ka je kai semen analysis. A je a duba shin ma karan kanka ma za ka iya haihuwa, ba kawai ba ku haihu ba,
ba ku san ya kuke ba, kawai ku kama hanya ku je ku yi family planning. Idan aka yi family planning, idan mace ta yi family planning, aƙalla idan ta daina family planning ta ba kanta shekara 1 zuwa shekara 2. Komai zai iya faruwa a shekara 1 nan, komai zai iya faruwa a shekara 2 nan. Akwai wacce za ta ce miki ai da na gama family planning nake samun ciki. Kuna nan miracle women, kuna nan da yawa, amma ba kowa bane irin ki. Sannan ba kowa bane ki. Sannan sai ki kalli shekarunki. Akwai wa'inda fa yanzu shekaranta 22, wallahi tana gama family planning, yau ta gama family planning za ta samu ciki, saboda jikinta she's highly fertile, ba ta da wani matsala. Kuma sai ka kalli yanayin rayuwanta, ƙila rayuwanta ba tana irin rayuwar nan na sedentary lifestyle bane da sauransu. Sannan ma dai Allah ya tsara haka take, ba kowa bane haka. Yanzu a zamanin nan ki duba, cikin kashi 10 matan da suke family planning, kashi 5 suna samun hormonal imbalance, kashi 5 su ne suke tashi lafiya lau. So kar ki kalla wai wancan ta ce ta yi family planning ta gama ta samu ciki, ke ma kina tunanin da kin gama family planning za ki samu ciki. Hajiya ta ba sunan ku ɗaya ba, kuma ko sunan ku ɗaya halittanki da nata ba ɗaya bane. Na haka wa'innan abubuwan ya kamata ku kalla kafin ku yi family planning. Amma safest method, abin da ya kamata ku yi idan kuna so ku yi family planning, wato family planning ɗin da ya dace, wanda za ku iya yi, wanda ya zama ba zai iya kawo muku matsala ba, shine ko dai amfani da roba, ko a yi withdrawal method, ko a yi calendar method. Ko amfani da roba, ko withdrawal method, ko calendar method. Amma anything outside of that, maganar Allah za ku iya zuwa kuna neman haihuwa ido rufe, haihuwan nan ya ce bai san da ku ba. Don haka a bi a hankali.